duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. Me kake saka min ne a cikin abinci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam! Malam! Ne faru be? Me faru? Abi yake zuba min a cikin abinci so yake kashe ni. Kashe ni yake so yayi. Ba haka aka yi ba. Haba malam me haka? Sakin ko ba kauye wallahi. Tun da kin yi zaman aure to wallahi sakin ba gidan gaba ɗanki. Sakin ba gidan wallahi. Mutum ne bin mutum ne. Ni da kike mun abinci a gida. To sakin ba gidan. Ai ba gidan. Haba malam menene haka? Ni ai waka. Kai da kake da mai sun. To malam ka bar su faɗi ta bakin sa. Ni zai waka. Wallahi babata. Malam zuwa ya tarar da ni ina ta nishi. Ina ta ihu. Wallahi ya fita ije i kawo min rubutu. Ya ce min lalle na hada da gishiri. Kin ga gishirin nan. Sannan kuma ya ce min in samu toka. To naga an hada wuta tun ɗazu. Na zo na ɗibi kin gan shi na ɗiba kin gani. Shi na ɗibi tokar da zan zuba na hada maganin nan na sha. To aka ne jika. To ka ji ko? Ka ji ko ka zo ka hau fada? Ka zo ka hau fada. Ka ga da ba da ni dauki ka tafi. Jika na ji. Gafara. Bago. Ngo. Ka dabi gidan maman nana. Na gulafe ne makari nake nema ka karbo min ansin bita juwaki. Kai ma ka siyo mu ku ce ka hado da kifi sai azzakatin mai laushi. Kai sauri. Ai sharu. Alawari. Kin ga sister din girman Allah kin ga ta in maza ki yi da jiki ki je ki kabo abin nan mu tafi. Wani wallahi ba zan je in siya ba ni fatin da aka kama ni wajen siyan kodin na daina zuwa in siya. Sha kawai na iya ba dai siyowa ba. A ba za ki je ba to tunda ba ki je ba kawai a hakura kowa ya huta tunda abin nan duk yi wa kai ne zaki sha zaka sha duk za mu sha duk da make da uwar kuɗin ki. To kai Blessing me zai hana ka je ka karbo mana mai? Wallahi tallahi Faruku ba zan je gurin wayannan garza mazan ga su nan in je gurin su in karbo kodin daga zuwa karbowa kana ganin su kansu a mammarje ba imani za su yi ba ni za kai wa zance in je a rike ni kenan baka san me za su yi ba da ganin su ba imani za su yi ba tunda kana ganin su ka san yan duniya ne na ga alamar su wallahi ni ba na zuwa gurin yan maza da ma yan uwa ne da sai in yi sadaddaf in hada in je in karbo mana in yi in dawo in zo mu wuce yan uwanmu ne a diddodo ɗaya muke wa tsafi kin ga yanzu ka kuɗin ni in yi mace mai kamar maza in je in karɓo wannan abin duk ma abin da zai faru ya faru ni dai bani akwai na bakin ciki ko mugunta mun fi ɗaya zuwa biyun da za a ban in ki sha kwana biyu ban sha ba kin ga ba ni kuɗi yanzu in je in siyo daman ka fi dakewa Faruku tunda ka fi dakewa sai ka je amma ni dai ban iya wannan dakiyar ba za ni ba haka yawwa gani na zo kwalba biyu za ka ban Kai Allah matsa min da ka kamar ya na matsa maka daga ka na ce Allah matsa min da ka kai wannan mutum billahi azim kai jarababbe ne tunda na zo wajen nan sai bala'i kake min ka neman masifa haifa ta kai ba waki ma ba siya kai ba zuwa kai a san ba murfi ɗaya ko murfi biyu ka zo kana lallaba shi bari matsa gefe rabani da 'yan maza don ban da abin da zan basu yana ta ciccije baki ban san waye ba a ni ina da abin da zan baka
mu je shashanci aljihu a cikin zane. Assalamu alaikum. Alhaji barka da warhaka. Ya hutu ya Abuja. To masha Allah. Nace ya kuka da mutum. To amma kai da kace zai taho ta Abuja? Okay. To shikenan. Allah ya kashi lafiya da kaina zan je in ɗauko shi. A'a. To shikenan. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kudi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya. A duniya hane waɗansu tausayi, a duniya hane waɗansu babu tausayi, a duniya ake ciniki sai cikin dare, waɗansu na cikin fara'a wasu taguni. A duniya ne, a duniya ne. Yanayi na cikin rayuwa da faɗi, amma cikin ta yawan nazari da girma,
da algawar ka ga yaro ya zama babba da ba'a da barbariya a duniya ne. Mai gida wani gaye ne ya zo yana waje amma na gan shi kamar lakun. Abba yaya je gani waye. Malam me? Malam waye ne? Na ci bara na ci bana. Gashin na hanyar cin baɗi. Mahadi. Yaya, wai wani ne wai ya ce sunansa Mahadi. Ya ga shigo da shi. Ya ce ka shigo. Ha! Ubanta! Mai dogon zamani. Tuduko. Mai dogon zamani. Abesi. Ashe har rani yayi. Wallahi shi yasa muka zo mu ci arziki mu koma ƙauye. Bana kuma me za a siyan mana? Yalo ne ko goba ko ɗata ko goroba? A'a. Bana shusha na zan yi. Zai fi samun mutum ya tattara abin da ya samu ya koma gida. Mahadi kenan. To ina ne masaukin naka? Garin Sabo. Garin Sabo. Ina gargadinka kada ka sake ka zauna a kofar gidan tsohon dandamban nan musamman ma da yamma. Amma fa idan kaddara ta sa ka zauna a kofar gidansa ka kula sosai, akwai abokinsa sanda idan ya baka wankin takalmi kar ka sake ka wanke takalmin haka sai ka sa safa a hannunka, sannan ka nemi gilas ko da fari ne ka saka a idanka saboda zai iya sa ma kunama a cikin takalmin. Ubanta kenan. Na ci na baɗi, na ci na bara, ga na bana nan ina kan hanya. Ubanta. Mai dogon zamani. Gidan harkalla, ga gidan harkalla. Gidan harkalla, ga gidan harkalla. Gidan harkalla. Kula da kanka gane rigiwar kan maganar baka gane ba. Mahadi, ne ma kake kawanta da shafan kai. Banta. Sinadari samun nasara sa'a sauki rangume da rahusa shine taken da ake yi wa fitacciyar cibiyar nan kuma shararriya ta Al-Fuad Islamic Research Center, cibiyar da ta kware take da kwararrun ma'aikata ta kuma fito da sabbin tsare-tsare domin samar da ci gaba da ma bayar da gudunmuwa a bangarori daban-daban da suka shafi lafiyar al'umma baki daya. Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take ba da magunguna ta bangarori daban-daban da suka hada da maganin ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje a gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa,
haihuwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka daukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Al-Fuad Islamic Research Center ba a nan ta tsaya ba, tana ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari wajen saduwa da iyali, yawan fitar da iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga, kuma za ku iya shigowa a wannan shararriyar cibiya kuma fitacciya ta Al-Fuad Islamic Research Center. Masu ciwon hawan jini ma ana gayyatar ku a wannan cibiya, da masu ciwon sida wato S, zafi a tafin kafa, karancin gani, ina masu matsala ta rashin haihuwa, ina masu matsalar istimna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace, wanda hakan ya kai su ga matsalar samun rashin haihuwa. Al-Fuad Islamic Research Center babban ofishin sa a Najeriya yana nan a garin Kanan Dabo, Zurot, Amana Plaza kusan Shoprite da ke cikin Kanan Dabo, wanda daga babban ofishinta na Kano ake aika magunguna a dukkanin jihohi da ke cikin ƙasa Najeriya. Al-Fuad Islamic Research Center a jamhuriyar Nijar babban ofishinsa yana nan a babban birnin Niamey, wanda daga nan ne muke aika magani a dukkanin sassa daban-daban da ke cikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai garzaya Al-Fuad Islamic Research Center domin magance maka matsalar ka sauki, rangwame da Aisha, ashe baki da mutunci, ni zaki wa cin amana? God, ya zaki rika abu cikin sanyin jiki, ki da karfi da jikinki. Action. Aisha, ashe ni zaki wa cin amana, ki min kwacen saurayi. God, na gaya miki da jikinki da zafi, kuma sannan in kin tashi fuskar ki bata ba mu abin da muke so. Za mu zo mu zauna nan ne muna ana jiran masu yafa. Aisha, ashe ni zaki ci wa amana, ki min kwacen saurayi. God, an kwace miki saurayi, kina faɗa amma fuskar ki tana dariya. Awa wajen uku muna nan muna ɓata lokaci. Da an gaya miki ana zuwa ya actin ba, ko ba ki da ilimin abin ne. Darakto, don Allah ka yaƙuri, wallahi ban san cewa wannan yarinyar bata iya ba. Kai ka san zaka bata wannan babban rol, amma baka iya nema mata mafita ba, haba dan small. Da shashin mafita. Mafita shine kawai ki tafi makarantar Jammaji. Akwai aji da suka bude wanda ake koyar da acting, wanda ake kiransa da suna acting class. Darakto, ni kaina wallahi ba zan sake karambanin kawo yar kowa ba, in dai har ba ta da certificate din Jammaji acting class. Gaskiya ne producer, ko ni kaina da dade a cikin masana'antar nan kuma nake burin na zama superstar. Dole ne na shiga Jammaji acting class domin na cika burina. Tabbas fim a yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'i a duniya. Gaskiya ne Salim, domin makarantar Jammaji wacce ta buɗe wani ɓangare na koyar da acting wanda ake kira da acting class, makaranta ce wacce za ta koyar da kai acting yadda ya kamata. Kuma idan an koyar da mutum a ɗau certificate mai matuƙar muhimmanci a danka mutum, certificate da duk duniya inda ka je kowace industry ce za ta kalle ka a matsayin ƙwararren jarumi ko ƙwararren jaruma. Masha Allah, kaga yanzu za a rage mutanen da ba su da ilimin abin. Shi yasa muke farin ciki da samun wannan aji na acting class da yake a Jammaji, domin mu daraktoci idan aka kawo mana jarumi ko jaruma wanda suka shiga wannan aji ba ma shan wahala. Hawa a koma acting class a Jammaji. Masu son su shiga acting class sai su garzayo ofis ɗin Jammaji Academy da ke Tal'udu Runabout a Kanon Dabo, Nigeria, ko a kira lambar waya 0806711 9391 0806711 Mun sha mun warke mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i, biya wa kai bukata yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karba kuma sun yaba da karfin aikin magana, kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa, rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yaba wa aikin cibiyar Kashful Alil.
ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna a ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi gefen masallacin Yarbawa, saman bene mai jan kofa, shago mai lamba ɗaya. Hello? Zance na gaskiya ba zai amince da bukatar ka ba. Sakamakon siyasa ce sai ta yi inda rabbana da rabbana ba wa ladan ba su tudu ko mai gida ya sha hutu ya zauna. Ba su ya kai mai gida wata guguwa ce ta taso ta rufe idan kowa. Wallahi ni kaina ban sanya akai ma bata shiga na idan ba. Na ci tuntube da sakonka. To mata kenan. Wannan ai ƙarya ne. Ta wannan duk ba sa ƙasar. Mutum ɗaya ne yake ƙasar, shi Aminu. Shi kuma shi wannan kuma na daina mu'amala da shi yayi. Ba zan iya mu'amala da shi ba, amma dai to ba za ta ke wasan gani in ga wa zai busa wasan. Sannan wa aka sa a attack waye kuma zai yi defense. Inda rabbana da rabbana ba wala tabbas. Tashi lafiya.
gashi nan ya shigo. Okay, ka gan shi ka tabbatar. Keep eye on him. Our backup team are on their way. So keep eye on him. Kajuko? Okay, thank you. Ya kai Mahadi, ka gan shi? Na gan shi. Yanzu ma haka ina kallon sa shi da barewarsa. To shikenan ka tabbatar da komai yana cikin tsari. Aha. Hello, yake ciki. Sa, na ga kamar suna sallama tafiya za su. What? Yes sir. Gashi backup team ɗinmu are on their way kuma ba su ƙaraso ba. Me ya kamata in yi sa? Okay, now create distraction. Ka ji ko? Okay sir. Yawa yanzu ma haka na haka suna rigima da wani ma'aikaci. Daga ce ka tabbata mana su da gaske, ka tabbata ba ke ja bane. Hakan nake tunani. To yi amfani da rigimar ka isar masa da sako na ka wuce. Albishirin kuma aurata matsalar da ke damun ku mai bata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin karfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster zai raba ka da amfani da kwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. za ka samu cikakken bayani cikin turanci ko hausa har da ma larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 080-339-9406. Isar da wannan sako zuwa ga abokai MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki bane ba daidai suke ba.
Ina masu son koyon ingantaccen turanci a sauƙaƙe ku nemi littattafan Haruna kamar haka. How to read and write book 1 and 2 don koyon karatu da rubutu. Everyday words mai ɗauke da kalmomi 1000 da fassarar Hausa. Everyday sentences mai koyar da jimloli cikin sauƙi. Everyday grammar mai koyar da ƙa'idojin turanci masu sauƙi. Welcome to oral English mai koyar da furucin turanci. Welcome to grammar mai koyar da muhimman ƙa'idojin turanci. A clever boy mai koyar da turanci cikin nishadi. Littattafan dai su ne How to read and write book 1 and 2, Everyday words, everyday sentences, everyday grammar. Welcome to oral English, welcome to grammar da kuma A clever boy. Duk mallakar Haruna suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Domin ƙarin bayani a kira 0800 36 28 0800. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga na fama da yanayi ne ke sanya zuciya kuna. Waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya.